Malam Mati. Ina wuni. Na gajiya. Ina gajiya. Lafiya lau. Bismillah. Bismillah. Ya aka yi? Lafiya lau. Na wuni. Lafiya lau. Yawa. Wallahi tallahi. Ya limancin? Wato. Ina fa limanci an tuge ni da karfi da yaji. Babu limanci. Na wata uku kenan. Lafiya to na ganka ba wando? To ya za a yi? Man ce wani dan iska ne. An kwace limanci. Kuma da halin an san da ni. Cikakken mazani ne na Lagos. To amma in man da kai ma dai ya za a yi a ce mutum kaman ka Aisha bai da mata. Ko auren fari baka yi ba. Ai ga akwai matsala. Na kasan na saki ne. Na saki. Kuma sanadiyar ma an kama na fiye ne sani. Labari ne. Wani labari ne. Ga dai wannan ka tona maka kanka asiri. To. Ana kallon ka mutumin arziki. Ya aka yi naga ka Malam Hudu. Ai tun daga sama. Na biyo ka. Dan Allah dan Annabi. Ya zan shiga wannan. Abu da ake yi. Wanda ake cewa cryptocurrency. In samu ko 100 in saka. Ni ma a juya mai ta karewa. Na je gurin wasu sun ce mun wai riski ne da to riski. Ma ba tabbas kenan koko. Haka ne. Gaskiya cryptocurrency ga wanda bai san harkan ba riski ne. Ka gane? Idan kuma ka san harkan zaka samu kudinka zaka sa kudinka kuma hasa hawa har kai abin da kake son kai da shi. Kawai abin da nake so da kai ba kana da babban waya ba? Sosai. Ka garzaya YMD Hausa TV. YMD Hausa TV. Ka je kai subscribe din channel din a YouTube. Channel ne da ke koyi yanda ake amfani da wannan crypto. Ka gane? Yawwa, yana koyar da yanda ake amfani da shi ga yanda zaka yi ka siya, ga yanda zaka shiriba, ga yanda zaka saida, ka gane? Idan ka je kai subscribing, ka danna musu kararrawa duk lokacin da suka saki wani bayani akan crypto, zaka same shi kai tsaye a wayoyinka. Ba ma kai ba, hatta masu kallon mu duk wanda yake son ya yi amfani da cryptocurrency ya ci riba, ya je ya subscribe din YMD Hausa TV. Za ku ga mu rubuta a jikin screen. Ku je ku subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa ta yadda in sun saki wannan din su bidiyoyin su akan yadda ake koyar da crypto za ku same shi kai tsaye a wayoyinku. Ka ji ko? Na gane. Ka je kai subscribing. To shikenan. Ba abin da nake so. Sannan kuma ku masu kallo a description din bidiyon nan zan sa muku link din channel din ta yadda kawai kuna danna su description wannan rubutun da nayi na sunan wannan bidiyon da nake yi. Kuna danna rubutun za ku ga description sai ku je na link din channel din sai ku je ku yi subscribing. Ka je ka sa kudinka. In ka je ka kalla za ka ga damun ga wallet za a faɗi maka wallet masu kyau a wannan da aka iya sa kudinka ka ci riba. In ya so sai ka yi aure. Wannan wace ce? Matar da zawara ne. Shi ne kake ta. Ko ina da babban waya. Yawwa, ke ma ki je ki subscribe. Yawwa. Kai da Allah a dage dai ayi auren nan. To, dan yawo da mace kana matsayin limami mai marabus. Ba bi kyau. Ba da kyau. To nace Malam Hudu. Wannan kuɗi da zan juya. Za su yi albarka kuwa a masallaci na Iba. Ka san a masallaci na Iba. Kudin masallaci? Ba na boye. Kudin masallaci ne. Fi sabilillahi da ake bada. To ya za a yi? Da kudin masallacin da aka yi auren? Na auren na tara. Yanzu yanda za a yi. Juyawa ne. In ka sa in sun hafa sai ka mai da masallaci na. Yau to sai mai da. Yawwa. Na gode. Ka ji ko? Madalla. Kuma zo mu je. Ba matsala. Yawwa. Ai. Madalla. Wannan in ka faɗa abin da ba haka ba, wallahi tallahi lalace wanda zai sai ya fa haka. Wanda a ce in ya samu yayi crypto din sai ya mai da masallaci nasu. A je ai subscribing a danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.